dadadi soyayya. Soyayya da dadi tun bare ma kai dace, duk da na san sa'a ce mai yi shi zai tantance. Soyayya da dadi tun bare ma kai dace, duk da na san sa'a ce mai yi shi zai tantance. Ya wasu lokutan shi so yakan zamo jigo ne da yake samar da jin daɗi a cikin mutane, kuma ya zama aljannar duniya mu lura mu gane. Ba shiga yaro da babba har tsofaffi suna taɓa. Idan ka samu masoyi na gaskiya da wure ka riƙewa, kuɗi gare shi ko mulki a karkayo dubawa. Ka so masoyinka dan Allah, haka shine cikar dacewa. In har ka so mutum dan abun duniya zai karewa. Soyayya da daɗi tun bare ma kai dace, duk da na san sa'a ce mai yi shi zai tantance. Shi kwadatan masoyi wannan sa'a ce kuwa babba, idan ka dace ka more rayuwar duniya ka tsiriwa. Wani ya more soyayya, wani ko shi bai more ba. Dan uwa so mai sanka, makiyinka zai kai ka kushewa. Soyayyar tsakani da Allah, soyayya ta gaskiya, ita wannan soyayya ita ce soyayyar masoya, wacce ake yin juriya gami da haƙuri da biyayya, kuma da ba da shawara a cikin abin da za a aikatawa. Soyayya da daɗi tun bare ma kai dace, duk da na san sa'a ce mai yi shi zai tantance. Irin wannan soyayyar ya kamata mu ringa yi wa juna, kulawa kyautatawa ku zamo masu riƙon amana, gami da ƙoƙarin cikawa juna alkawar kana. Shi so tamkar yaƙi ne dan yana da sauƙin farawa, yabo gami da kambamawa ga masoyinka wata hanya ce da take ƙara inganta soyayya, a hakan na misalce. Ka zama mai yaban masoyi sannan da kyawun zance, saboda wata gwaninta da ya yi maka ya burgewa. Soyayya da daɗi tun bare ma kai dace, duk da na san sa'a ce mai yi shi zai tantance.